ربي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا بابا wajita bata ya ayati soko esu na papa abeikuni mwakija ileda biloko tina albarka abidine albarka ina mwagamu ibane ya fili buru akulita nduko albarka ni baba ya anyonu baneji agu wajidi na yine gana bitupani shitupane bitupani shitupane sopala alo isita batu ya hii baneji agu wajidi ya na soka jara mwje ya hii ibu alifumu ya ndi muhammadu mbana karatu kiki nisu ni misurut la hazabi wana ni aya shidini nyo nini cha neki aya shidini nyo mga mbana soku yusu mchubu zinkina mbaza ya munaafi kina nji ya ndi muhammadu nji fini mje manjo fana gukunya gazalala azabi na kide munafiki unchiji hakika desunde mabu mbashina kafiru yuku chachi vikikizo nishwe gaya banaji naona tu munafiki naji desufe suwa ke wabewe kafiru naji aiji bago ala jibonlu makana tumbabi na sasa ife saburi ga kafirani miki kibani da na ake beshe bashin biya shi to da aga ga beshe bada jibe e daga maka tuna shi da na wani ba gaba jaya aga ga bazu mai maka ba shi na ka ga shi bashin ba ni na asibi da gwa ne Muhammadu shi be sahabe shi aya ga dini mai abu nga soko isenga mshi ya ni Muhammadu nga ya Rasulallah ya sabuna la azaba lemyeza abu akika mnafiki naji afekpa igan jamaya kafiru naji nadidana nishigaya befina naji bimalaka jidana kiwa nga lemyeza abu
ala tike da makana saban bidda suna da bayani nama waliyatul ahzab da aga cigaga jama'a kafirin nan shi a take yi da shi yesu baci be to yawaddu adabe saburi ga law annan ba duna fil aharabi da shiga gaga basu mai madina ba shi ofini mi la arbani shi basu ba ga wona nama kona yi shi yesu baci da na a tsago bayan nama da wai a shiga waye jiya wale kami na ga bishi bishi su bacin nan e ku ci da dangwa na kisa ka ne bu ya rasulullah bi kafirin nan shi wale e ba su to abu kan ga e gwa ga dan wa ba jama'a shi ya ne muhammadu aya ba bu shi bu aya iya kai na aya jina zai gafe daga madina wace bai ba nan a gya gaga e kuna ma bai guna tudo shishi nan zai ji dana sarani mai abu annabi da sahaba idan saro kashi a kafiri idan saro e gina gane da wannan mun ga ga yasa aluna an ambayi a ce gya ga mai labari annabi da kafiri nan shi amma ya rasulullah kabu ma ga shibo ma alain da biya yawa ko da wato ka ga shibo inji yindo ci ajiyaya nasu ko ga walau kanu fikum ko da shiga fefini mita cebo na kafira ne be shi bashin su ba ci bida na ma ka talu illa qalila aje ndunduna gwe kundan na na sai dai dai iga ku gugu tunan ma guda na agugu e ba zawangi ja daga agugu etiye ya go bema da suke da bayan ka agugu na wa daji ai biya nina la cha gukunna na da wani nji sokoi suno cha da zangi na mai ji bayani ya munafiki na ji a annabi muhammad na'am laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah wa dhakara Allah katira na'am so ko sun tabe kin da ya rasulullah munafikin ne shi kaga fitace jama'a yoyo ade na jiya wana wuda zubabu amma gurgudu sai ya imani ya bi su kai fitace jima'a wajo na ne wago gawaya ga alaysa danwi kamin dun da yakun kada bi irin nan na wa man yakasa wa ma bi ci keke na to gaya ga alaysa danwi a to ga yakasa ban dun du ma matuko da ga da kudan na a to ga wo ga tsai zana lai sadana umma kabaya e kunda bwa yiri en dundu na ga lewe ejina e ba go misu jiboyo e ba etu jiboyo e ba alu jiboyo aja lai sadan we e bona we we gaga sai na akika ga jo foro ga ojina nga we ga asiga mai na ga jo foro ga wonna nga we lu lodo kenu no wai ga dia wona mo ga we ta tugu mo lodo zandu mo lesa da wona yesa wangi da wona nga so ko ga laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatu so ko ga mun ji ba be zati mun ki hakika yesa wangi ne asa ne bi kan no dai kun da wona hakika wa she yayi ganin ba ko tuce so ko ne nan amma yaman kana yarjullaha ya zani su da su kuna wal yawmal akhir umma ke su wal yawmal akhira umma su da e fayan su magona ga fayan kiyami wa zakarallaha kaseera umma ke tusuna su kai dokuna
to hakika zannan shi abela sada tushe sokonan ga Annabi Muhammadu amma zan dundu ne shi eh sun da sokwana nga yake munafikin ne shi wannan amen sun da fayin alkiyami ana amen la yake dundu sun ne sokodo kwana to zannan ne shi ala ya sanda waya kaga le waye ce lutun a san waya inji sokoy sun wuce wa bezakina wuluna ayan ne lawi da wannan ga gurgudun iko ne na zandundu a ga annabi ga kazana yisa annabi gurgudun ne yo ga annabi ji kazana ile sin da annabi Muhammadu gurgudun alu na ja annabi shede yo ne boje da dabiya shi na ile sin da annabi Muhammadu ni na ayan na mai lawi ne da wannan to ngalawali ni mai arshin doci ba kwai gunu galo ba jani bi annabi Muhammadu na muga waka suka bil huda fi kulli amri falasta tashau illa ma yashau mai ga annabi ga rasulullah soko tsapa dene gagan bawune ada lazade ko goro soko ya iwonci lafan wi fi kulli amri gani patai al'amari wama falasta tashahu wofiga ne lotuye ne gaba be bawina illa ma yashahu se ne gaba soko ci gawo jina wuci gawo ejo ruda annabi lotu ase ne wai gabe yin na dauna na'am ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله صدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما soko so shabe kenan ga ya rasulullah dama idan ga gaskiya bi soko yani yire ndun na gabe na mu ga ida ji ga daga ba soko boye alkhairi be yawo wa ga soko lu be yawo yo su do alkhairi be yawo wa ga daga ba soko tabu fe be yawo to nga soko ye bazaya mu'minin na idan mi jama'a shi yan na biyo wana gukunya gazwar al'azabi nanana annabi ya labari sokoto ma ya labari yebuna nimi labari sokoya nan sokoye gani bi ayan do chini mi sura yan bakara ngaga annabi ugoya jama'u shi am asibutu ngodoya gani pe papaga antadkhulul jannata ya dalu aljanna walamma yatukum mithl allazina alaw min qablikum yiri misali ne biya sai bare shi na ne bai bana biya ya ibuna masa tunun ba sa wadar rawo ni ne ga gamba tun bai bena hakika un biya za mu ci shi tun ba bina wazulizilu akwa amaja gege yi hatta ya kula rasulun atuba bina zanai tujita shabuna wallazina amanu ma'u be zanai jage skiya be sokoye cibiya nibi kangane sai na ga dubida ba sokuna kinyi na gana o bai ban ne gbagbani amma ya soko mata nasrullah wuce wuce sokuna ga wa bin kan kishi wuce na do temu kuno go aladiya ine kan kici wadu ba go soko ci gaga ala inna nasrullahi qarib ga ya bene ga wuce mu soko na wato bana wadiya nani wali ganna soko ga ni Muhammadu ma ga ya mu'minin naji mu yoda fana go kan ga al'azabi nanana idan kafirin naji bebe a ci amma madina go ba patana an ada ma ci ga soko gan ga mu'minin din ba da gada aljanna wa fiya sai a facin wali bai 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 su to irin shi ga soko lamai shi ne inan nadana kafirin ne shi ba mashi gobo
Baati gabe wale kamina annabi ji sahaba shi foroga ala gusha baba madina bana mujiga gusha alama ba mulugo madina bana to na saji zo na wuce gaga yana lai shi gutwani ba ni ko ya shi gona zane shi mi be babushin ne babu na abida bi bayi waliya arda labari da shi lokacin da kafirin nan ya ci shi bazu yan madina wa ganci nan zane shi imani ya biso ko fi ni ya saba shi annabi nan nauna sai gana gana unga so ko sai ai babu nan so ko ga walamma ra'al mu'minina al-ahzaba kamina mu'minin naji alijin mai kafirin naji yana a ce da amma madina gobana qalu adama ga haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu nan nan ga yin shi sokoji alkawari to tuciuna ga mai soko ga mu'minin don da bai shi da aljanna wa fiya sai wa alama mucili da mu cile in da yazo amma daga zuma aga kuriji wala nasara biya muloda jammana jibin ma shi gobe da na mamacini daga ba soko go alkawari na soko ma shi ga wala nasara biya ina ya gaskiya ga nasara biya yi wa sadaqallahu wa rasuluhu hakika zati su kuma gaskiya ta totuci ba ku alkawari na muji lalla alkawarin na ma biya yana su kuma ma za da hu a shi mun fiya ga ga na gani da na ya illa imana sai da gaskiya ya ci guri bi alkawarin su kuma wa taslima bi patna ma atago foro su kuma uluda bane adaman dundo na ga wa imani ya biso ko na nkuwo da wa da dai yi wa yele so kwa ma uchile a mu da lo aljanna ya ka so ko ma uchile ko na na a di ko na wa ma uchile ina mere ke no ni ga hoce ni ga da mai guba ka min dundo yi ci tun ni ni mi gubo ko da so kwa la mu uchile ba ma uchile ni wucin ga gogon so zuma goyen yin fa da yawe to ne da kafirin nan shi bebe madina ga go annabi muhammadu sahaba shi dana so ko kwa ku bayi e ba ala fi mu macilaya sahaba shi annabi muhammadu nan amma ga ga ku rijo na do ga daga ba so ko boyo na mu so ko inde bu bi kiwo ji so ko su mu cima bezan kina na'am من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا نعم so ko sun tsaya da kina mun ga zanan shi mu'mini fini mai al'umma shi annabi muhammadu na ko kwa fini mai sahaba shi annabi lokacin na annabi shi kwa lokacin kundana ni mai abu za ja yi na a gaskiya bi su kai na alkawari na su kuma jana zandun dala da dindin da alkawari ba a gaskiya ga su ko ga alkawari shi don ba bi sai yi shibo aga bi kan da kunda aji la alkawari la tsakana bi su kai ga kunda na ga aluda na aga da kunda na na aga bi cike kin dunkun tun ba bi na ya wa ga wato ala jan jele kunda ala shahada ji aji na sai shi bo ya kuma to a da bi ya shi da ba su ko alkawari na malana fo na lu kunda ga na shahada ya je ya idza ke Anas age na durin nan idza ke Sayyidina Hamza nan tun ai dambo a ga ga ya Rasulullahi kun dana ya lu dana ai ba bi so ko ga ga da kun dana na
sokuto akokore de bichi lati kini afi agun kafurishi tun ba bina ga ji enima efo ayan la zo ade kundan nono kemina wana mai jeya bachina ma efo azo de ni kundan nono soko ga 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 ashi kini alijene daga bago ila mushibu ato aliko labi sokwe ama soko kaya ga ga shahada dija nga soko ga abun nan ni ya ne no ga rasulullah min al mu'minina rijal adi ba jin do chiji filin ya ze ja ga skiya di soko ina soda kuma abdullah alayhi ai la tula ga skiya nye na la le ko li bi soko tu bona aga aga da kunda aga du chike ki bu kun bi an ne muhammad bi amulu kunda da na ati ga jindo zandu ba bi shi lo zuma fo minimum amon de sashi fini me abuna man ka ga na habahu na ki ka ne bukatu mu chimme kunda de ina bukata shi na won ga mi yuma al ko la du su ko ga won de ga da kunda na ne wa lo zuma sha har mun la shahadu duje e kunda mun ma fe bu kunda tumba bi ne uwe kunda wana wọn tún nínú ikú dọ́nà kó mọ owó de ẹ̀kọ́ ìsọ̀kọ́ náà sọ̀kọ́ lọ́wọ́ mi nù àmọ́ de fílímù sáàṣáàṣì náà máa ń yẹ ń tẹ̀lé wọn dẹ nínú ètò àlìkẹ́ òun láti sọ̀kọ́ ẹ̀ gan-an sọ̀kọ́ lọ́wọ́ fọ́ọ̀mù mẹ́nu zuzu lé ikú dọ́nà sọ̀kọ́ mọ káàna efun zòlẹ̀ nínú ikú dánná wà sọ̀kọ́ lọ́wọ́ máa bọ́dẹ̀lú tẹ̀díla múmin nẹ́ṣi alagbasan dan ina laare ko libe ina tabdila ni gbasan ama bande munafiki ji bana ali ko lila ga da gukun da ni muhammadu ye kun da na ama da gwa sashi oto ni na wana ga de foje hiv ji so ko so mace bele ina me sanga da ni jona ni mi alqur'ani babu na na na'am ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما نعم تكون اسمه توبة زنكين يا رسول الله مؤمنين تاتشي يبو يسوكوكا جالي تاو منافقين جي تاتشي يبو يسوكوكا جالي تاو أما مالي كده نية تاكاني أبو بيدو جي نية مؤمنين جي أجيري نية منافقين جي wannan zandun ba gaskiya biyun so ko ina kami na tiya biyoyi da kundana ni ne de babu na ga lawo da wani amma munafiki ne tiya mi to dana ni na lawo filo na wuji wuci de babu wallo da ake yi dushi ni ne malau ci ajiya shi na e bomma zanai za gaskiya ni me abona e fali kiyami ga dade yi mu dogo ba tatiye ko gaskiyu na na zanen shi ma munafiki ayo na tatina munafiki bana na na au ya tuba ale ko mun ga ba mu soko daga zuma ga tuba jin be ba mu yi mun ga tuba soko ga inna allaha esme sunu ga allah na kana ghafuran wa fe suna dokun gafaro na ya zanen ga tuba jin be bo na rahiman etu yo bu muke ibe o ya zanu nga pagun wa gbe na so kwa fi na ni mi zanu shi nga ga da bayani ce tan e kunne yesu da bani quraiza na kabila ya bani quraiza na na adani ne yuda na shi da kitike ba gani be kafir makaci shi fona ga da gwa ni muhammadu madina wana adani me abu
amma su kwa la bayani bai yayi su kwa sun wuce da zanki na magana ne shi da dagwa annabi madina na na hakika ya dagwa ya bona bana shi fogana e kun so jegun amma ni le fi mu shi ga tuka firna na shi tun ba bi ne fi na gaggaya ba ga bona ni kiya malaika tun fiya ba go ni ne malaika ni fi jina da su sai yin na fi ladan ba shi wona to ga su ko ga wa radallahu allazina kafaru hakika da na jaji kafir shi be su ko na aga jama'a kafir na shi su ko ga ma daga ya wanye ya zige zi etiya mu'minin na jo ke ba ga ne muhammad o tsoyin amma wa kafa lawul mu'minin alkitala su kuma kuke ya mu'minin ji ne kunna na gufagana wa ga mu ife na su ko be be ina bi malaika ne tube ba na wace ma malaika tube yi adan su malabe babu tun ba bi na be bishi bi ba ga wona na'am وأنزل الذين ظلموا من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا نعم دعايا نجنشي نبسك بزايتها yahudu nana shi mutu suna yin mangigin yagan banin kuraiza nan su kwada baiki na adati guka fiye makaci shi zuma na adi aminci domina a su da cita can yin sha amma nan na tsakanin bubi a yin lura nan su kwada wa'an zalar lazina za'a ruhu ni alil kitabi ni su ya suyi zanen shi Allah wuce ni mi ya alil kitabi na nashi na ga kurai da cinan nashi na abela ce jama'a kafir maka cinan nashi na so ko gan ya ci ko mun ya kutiya ni so ya si daga ya bajo da na bana fini ya kutiya tun ba bina nashi ya wuni ya bani ya nashi ya sunba ya kullu ni ne ya kuda imi nashi yin zagi a shiga kwazo yin yi shi na a shiga yi jin ruda ni ne faruwa na sasa ko sun wuce gudun kina mai sabani na e bana kabila banu kurai zanana baki na a tuda ba annabi ga ya lagwato annabi a ne yo tsu mun ga lagwato amma bana kabila banu kurai za be kabila bani naliri ba su mai madina ba a shi ba shi ba su mai madina na kabila bani naliri na na abe nyanya ba na shi na saban be kaliya ne su ne ji faruwa ne na nya zo ba go ganci na wanda yake kabila bani ƙuraiza na na to lokaci na kafin makaci na na shi kabila bani laliri na nan yada na ci da lati gundari na abi agu annabi shi madina na be kabila ambo ci ji na a kabila kureza na na kun shetanya bai shi ne ya amana ji daga ba annabi ba ni nan ga yawa bai shi ya daga ya da tilaguza na na shi ya ke gwa ne muhammadu shi biya don ga su ko ga da na bana ja fi na wi da na ci wan shi amma ya bon na na ji na ni su kwa ga ni diga to annabi la kun pa ndu cha la kwa ti ya da na ji tun daga fo ga aje za gbaci zai aga wuni mai abuna fa'u
na shaga awon yoba de go na ala won egin za gashi aje ni na su ko ga anabi na dawo na ni na ma anabi shi da ai na dawo na nga su ko ga za annan shi lawo chege de la shi kafire maka ci eti ani muhammadu na aga kabile kureza na nawo na dane bana ja fini ya kuti ya bu nama waka zuwa fi kulubi bimo ruoba yene ga farga ba bina yake ke la gani miya nya ba je nga yi da su iya da su la che de ba je nama farikan tabtulu jeman do chi ma yake fewa ya ni me abu watasiruna farikan zando chi ni me abu aga yake yin zagiya shi no ya ga su yi yishi yishi gani biyan man shiga kenda na kali ya unchi na wakika kabila kure zana na alikuwa ni sadana biya nibi na ulu ya to manye siheru shingai manye tansho aga lokacin Ali Muhammadu wanda a fede ya shiwo wani ya shi na ƙiƙe ni mai hukun daya ba ni kura ya zauna a ta shi ba da shi ya shi a madina na mutu a ni ba ƙiƙe ba ga wata mumi ni shi a shi da shi ya shi bayan madina na na ɗaya makami na allo da na ya ƙiƙun daya a gari azabin bai na wula shi kamina lokaci da ganci lokaci ci hatta da igidi da ti ganci umma da daidai lokaci yin sallah yin zuru wana ba ga umar da aka ji ba alayhi salatu wasalam sai mutum annabi muhammadu na mube na ma mube bai ma ta ti daba na ya gaga alfadari na nga di youtube yin ron na pati ubo na wi edeya edene ga istabra kunna amma alfadar na malaika tube yin nan wi boku kanga ganci ne na malaka ti alaka zuma ya alfadar nan tuna nga yine ga diba juna lokacin shi malaka alayhi salatu wassalamu da tsan nabi na ma gere lokacin shi annabi da kata ya ni mune suno ga Zainab ya giya jihashin na wanda aji padi yi loka tunchi ni anibi Muhammadu nana ufe da ufe na anibi eti loka tunchi mani ufe na anibi china kase nimi eti anibi unu nani kase ni gachi hiru chila chao hida nuna tuben china mwache bia anibi gaga ya Rasulallah shi ebiko ne lalo kunda ya gazala azabi na wuce cica ni mobe e obago jiro che gunga soko ga mujiran gumi yawi amma malaika yan wishi to yi waje ya shishi ba be ba ni makamin sun gwa abuna ala lucica arbe ba ni ma jamaika na je waza na to sun adani mi waza abu ala she ba ba ma su ko ga wani je foro ke lo pipi ba ni to jamaika o shi ye da bayan kabila bani kureza na na shi daga na amana na sakani abu bi alkoli na ulle yana ye de tsua ye la gu e bogo e kwaji bi ni sun wa pata na wọn gbogbo arun ń zu ya ni wọn ló dá ìdèdè tún àìláàgùn alùnà máa fi wá ní dáná yà á fi alìnà fàásù èkùn pépè yín náà ìmọ̀kí afirka bá tí ní bá ń ṣe báàgó andy muhammadu ma wọn fi ṣe sábà ìfòrò wọn gbẹ́sẹ̀ nínú tiwọn alámì ayàwí kí ẹni sọkọ gbọ̀ngàn náà aláṣírí ajé. Ebogo
zandundu na magawo emi anana un shigun ga ba Muhammadu sami tuna mai wadi ne ga sallan lasar aga jumu madina babun nama bana da jumu ga kabila bani kuraiza bu e ga duba lo kama to anan ji sahaba shi annabi ma ya kun nama la arada kabila kuraiza tun ba ne kabila bani kuraiza nana a kafi har ma wajen fogbehi ye shugbehi adetia e zawabia atuma ke jetia tun ba bi na wala bi azana farga ba bi ashe ba ba go anabi ga to aga a cin aliali hukunci na mun gabata abuna aga ida je ka sha je ida ko kwa hukunci na mun gaji zeni ni sabon ji foro ban mun bata abuna be daji a cin aliali wato hukunci yan mi a je ida beyon kashi hukunci ni mi sabon ne su ga sadun ma'azina ne za wani ni mugu daga bago a tajin biya ni biya ga hukunci ne ya bata abuna a waje da tunci ba amma sabu na no tun ba ni na dana ne ni hukunci ne ga bata abuna ya daji amma ke ga a sa hukunci shi so ga biya ya to bago sabu ya je ma ce ga da tun ga ga daje ce hukunci ngo a ga eh oga to hukunci na jibe ina adadi zan dunu na da ta ce bo ba ji ma ji ba li ya ni na ala kwa jiji ala waya hukunci nan ba na dauna duke shi ma ala ku ala ga ni ga ye shi ama ala ya kwa da ni wa she ya ina sabu ba hukunci ta bo na dauna bago da na sadu dai ba hukunci ne ta go na bago anabi ce oh ya sadu wagawa mu da mu hukunci ne ba ba ni da na waji dede da hukunci na fi daga ba su ko na da samo baina daga bago man shiga annabi Muhammadu wa kashi emiya ejin zagin da ci nai ga bintu arisin na harma daga bago anabi dai ce ya ganci na mace ta ya da nimi zukun da ci ce bayan zukun ya madina mun ga zukun akan gana fe lona anabi ga to ala gusha ba gushin nana gbagba ni da na na gbonso na kabila ya banu kuraiza nana da kwabe bago ma fi da kwabe e ba kawo lungo ci a ga a yi za shi sun yi dagu tuwaye kawo lungo ci ga a za shi sun yi dagu tuwa bayo to na biganci na ga a na bi fesi sai na ali foro bai zubairu ga to adadi zai shi da ana ni na wani wana gushe na na gbagba ni da ana za na je da fe ba ti fi gushe na ne da fe ba ti fi gushe na ne ga ba ti na ya dagwa fi gushe na ni ne a ci bai ne da wani kan muci man shiga bai shi na ji hukunci na zogan shi na musa duni na ba hukunci ne ta abu da ni saban ne Muhammadu na zuma gan shiga ya fi mutu bai so da mai tindan biyu yana lokunda ni na hukun ba so shi lai da biyu na amma ya fula zukan ga sai lokacin ba hukuncin na ya ta abu na wanga su kwesu no chembe zenkina mwe la ya nebiya nebu humudu soko ga wa aure thoku ardongu kimba na kabila amba nukure za nekpina ya jugu ya ye waji ya rongu tuwe miyaji mwe ya jugu ya ye wa mbwa lengu todu kiyaji wa arla nlamu lata huha to kendo china joto akika biche la paliana miso ku jibu ya yuwa jeye wanga ike kinya jemaya hai barachi jina efuge dabi ina wa jeye ina de kinya farisa chiji de kinya urumu chiji
da kin go shine re bene na jina sokoga wa kana Allah hakika sokwa fe ala kulli shay'in qadira e suna je yi ko te ndondona yi ko na mujina ni na sokoji da zan na jina hakika mudani me u yi kubo na'am يا أيها النبي قل أزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا نعم دليل يا بيبي آية يا لي محمد إبا قول نبتشو أغا دي فو نمي فجو نمشي يا لي محمد نو إبي كانغانا إذا هتواني أين أكو كبا ada ba ada yawa ne Muhammad atuna aga a yi dana ne ne ga kayan ne fashina wangi wangi na India yi madana yi an yi tudi ni miye we wale ni miye to yake sira kayan kurana wala da fatuna muje oje gi shiware efin gbada na jibe gbayin mi an mi jo na muje o de gi shiware amadina ya nabi o na yi de ni pa na sha e ba kai mun buce a ga na shi gura nabi a shi gani na nga su ko ci a nabi a ni muhammadu o lu mu shi maga e fo ni me fo jo e shenana nabi a nan mi shi na nabi an no a nabi de na shi zo ganci na a ga yi shi hunci na anabi na na lafaya a kiyan da ci tungwa na anabi a dawa biya a hannun bago su kofi shi a anabi a anabi muhammadu ibar wa yan da ci a ga sai na abubakar efo ni mai efo wun dai gama biya a anabi muhammadu mutuna ma e komi su yi anabi wa mawunda sun zan da ci jibo a dai jibo fe tuizi ne na bi daga nin buga ya gadana amma ya zandun da ayis ne ya gagada to bago na ji bago ran shi na sai na bakar mutu gan shi na ma daga nan wuyo na a fi daga ya ni muhammad ne minbo minimbo ke sai na bakar shi miso da ko miso wa ma bebo na anabi ga to ada ga idan shi ba don bi mufi ga da bin wani lokaci biya sai na umar radiyallahu ta'ala nu mun suke fe dede ba go labari da dia ni binin mu anabi ga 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 mu cube mun to fe bin ba go gan shi e da nu ga da lona mun da cin annabi shi ta cin ni mi shi annabi na annabi bin za gutwani kangana ama annabi goba e ga sa fe ga bi anabi fe to ga pe on 18 ni ayin wa na anabi ti aya amo tun anabi a ju gbo ishi ni sha ni la gigi kun ore ka min do chi ore ka to fu la do chi shu yi na ka to abu kudai ya ka dole mu ro to bi a chi mun sai na amur bo tun daga sumo go nura sai na bakar shi bana ma ba go wọn kuti ma ṣe gbọn wọn ga kíka wọn maga yi ga labi abun na ba ni na wọn ga anabi ba tun na ba ga wọn ce gabi anabi ga ya rasulallah to n ba wọn ku da gangbi ni bai shi egin arija na yi mimi na daga mai gori wọn ga bai gami da wai ɗaya shi nan da cin bai yawon zuma na miyu na shi layani na mai shi an na dagwa na ki bi ma'ana yi miyu to mai gaddawa na rai wa gabi a na biyu ibo na yi miyu
a riji gamu don ce ga doji niuni ngon kudaiya ka cigina eh shenan docin duu be ya mu mu mutiya mu cha da gwani kin cha ye bayan mi mu nana mu cha gwa tutu a cha gwa tupa tun fe da gwa fe da gwa wa shi nan wuji da nan waji ge mu ga da ni muhammadi e da nan ga shi na annabi sai goge idin shiga yallen wai da ta shin boy shi jin shi ba ni da nan annabi muhammadu yirin shiga yin mu na shi she kun da na akuwayya ka ba ni da nan mu dai ga shi sai na abubakar radiyallahu ta'ala nu mu sai ya bai giwi ne yimiya annabi muhammadu na ne suna ga aisha nan mu ga gabo da yiko ti kwata yimiya annabi shi ba e giwi da nan da yiko ti ubu mu sai ya bau e da nan wai ya bau na mu ga kila ina ne bijana wala pakabo tugu ndo ube awe mfe dogwa kila na ne bije she na usuma no e ne she na ya kule ka gon ya kule ya ka gon lubu e yo bago e ju aisha na waya babu mai tangwa ngai sai na bakar lo fa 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 daga inin mai kara jaci biya tun daga inin mai kara wa ne bilo ya ka biya bago mto sai na warma eji un so dangwa ta annabi wannan wai ciya wannan mun zo fe bayan umma wanda yiwo ya gwainda patumbu kile she ku annabi le iya kan kile she ku le iya kan zuma na wai na she ne ne udiya na kile an do ube eh sallallahu biya shi so ko fe ciya annabi ya annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam so ko ya ayyuhan nabi ya rasulullah an kale ciita ebogo yawo annabi kulli azwajika ga yayi mone na shi adadi za gutwani na yina na shi ga yayi mpai she wabe woyona wo madiana ko kwa mayango chine wabe na she beina ewo zumone wa na she bejona daga in kuntunna turini hayata dunya wazinataha daga wai energy nimpai jena de energy ne mawai rayuwa jena tsanye ne wana to daga fata alaina idabe umati kunna milla mutaallan yayi milla mutaallan yayi wato wato ne shari'a dini musulunci are ga mutanen ko kwa mahulina wato mana annabi gagan la e mauluya e mauluya nan gaji sauki nan nama wuki gaga wasari kunnan sara'an jamila mu gagan malayin kwa e gwa kini mayu wangina mulula ne ga wana eli wai edufele ya fira annabi na eche fira anona zumoto annabi tuye mchugula alijenu ya ena mchi ya feo edesunga mwagaya aa eni maiche ta ingene wana annabi ulaye ujisauki yemega kureya kama nedega baina yedeli nyena soko ga annabi muhammadu ga ne dan wannan nan man shiga lokacin ci ni mishi ya annabi kanga za gutwani ga yona e bana ni mi annabi muhammadu na jujajeli shi lo aga fi jo na za gutwani na shiga ayo har mawali sashi man shi ala da dai suna shi bai shi ni miya abu ya ce ademan da shi ni me ni mu lube ya ce waga tawaffa rasulullahi antisini suwatin ile yin tuzal mukramatu wa tunsabu fa aishatun maimunatun wa safiyatun wa absatun tatluhunna hindu wa zainabu juwairiyatun ma'ramlatun summa saudatan ثلاث وسيط
nazmu wannan mu'azzabu ala ribati muni ni kuma guta tanana waye ku kai kalada sunajiya nimjiya ni muhammadu oga annabi ali shegwana ni mutani ni ngu lugwa fi shebo nama adila gutwa la gutwa ni na yina adaboya ijar be ne ne wanda be la chonji je da ba la gutwa ni na yina ngani me abu sayyidatuna aisha dangu ni me abu sayyidatuna maimuna dangu ni me abu sayyidatuna sofia dangu wanda gutwa da wannan ni me abu sayyidatuna hafsa dangu ni me abu sayyidatuna hendu ngashi mitwao ni me abu sayyidatuna zainabu dan ni me abu ni me abu sayyidatuna juwairiya dan ni me abu sai ni me abu ganci ngairam latun yo zai shi mitwana sai saudatu wagaji ni safi aiza gutwani da wona ngangan salasun wa sittu kaga gutwani ngam kan ya wayo aga laguta da abi gutwani gukin wayo wayi gutwani dire wona ngangan nazmu hunna muhazzab hakika ninna na ku a ci lafuto da suna na hakika ni na li tsatsai na shigo onoda abun ne bayanin nan ayan nan baza ba gani bi ni mishi ya andi muhammadi na wa in kuntum turiduna allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna allaha a'adda lil muhsinati minkun ajran 'azima ya nisaa an-nabiyyu man ya'ti minkun bi fahishatin mubayyinah يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا نعم سكوز ما شابه لنكينا مدير ليغو اتي بياني نو يجيتيان يمشيان دي محمد زاوتو عنين عينا سكوز يا رسول الله غيا nimi wani na shi ke dai fa inna allah musu kunin sun ga allahu na adda lil musanati min kunna ajran azima hakika waje tattali ni ladan wacina ya zane shi jibu bulu bulu fi nimita chabona bulu ya utani na ina zandundu ne daga ngaa alikiyami sai yana waye wannan wannan to hakika wa aljanna ji tattalika e bana ida na aya bina bago nimi yanyi mi nya ne bi shozo kai nimi abo no ngai sai da Aisha ne no mu ce yin gato so ko mi in bai yayi mu ga ngai u so ko bi mu ni sai wo aljanna da bana tattalika yana no. Amma ngai alamari ya ije benin fa ije wo mule ji sauki amma inin gabe wai dana me wago do ju shawara bi baba o yin bojejo ane bi dai gaji be sirna aishi ba gon gai na ni sai un galu baba ba unda wa shawara za bi jwa tun daga abu shawara nan wulli na soko bi wai mai wo idan unde ka shi gana fata yi mini shi ke ganci na to gan ba ga a lo ganci don luda wali ni baya baya ni ta fi yodan ni ken do na bayani shi fata na wanda ba ci amma lokacin na mun gona ken ni bayani ni nan gai labisa luda so ku ji gafara yabo albarka ya anni muhammadu bayani ma lokaci bibi hina insha Allah abuga ya ji kini nan nan bani shi kuma ji dina mine gana biji mani shi to bana su kwala shi ta bato yayi bani kuma ji dina mine gana yayi shi to bana
suku ji garu yayi mo ji gafara ibu alfumin annabi muhammadu azne fina suka mu shugo ci ibada nan yayi fa babu patana suka shugo ci suku ga yan sunu suima ibu albarkan annabi muhammadu allahumma salli ala sayidina muhammadil fatih lima ughlik wal qatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim وعلى آله أقى قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام الحمد لله رب العالمين حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا